لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa ‘yan uwa masu albarka a karo na 7 a cikin wannan shiri na musamman kurakuran mata a aikin haji. Zaman da ya gabata idan ba a manta ba muna ci gaba da kawo misalai na irin kurakuran da mata sukan faɗa lokacin da suka je yin ibadar ɗawafi. Mun tsaya akan gabar da bai kamata a ce mace musulma tana shiga cikin cunkoso da turmutsitsi lokacin da ta zo take yin wannan ibada ta ɗawafi ba. Wuraren da mata sukan yi kuskuren shiga irin wannan yanayi wurare ne kamar haka. Na farko a gurin Hajar al-Aswad, ma'ana lokacin da za ta zo ɗaukan sabon ɗawafi. Duk lokacin da ta juyo sai ki gani kasancewar matakan da yake da shi, na farko ko dai a sumbace shi ko kuma a taɓa a sumbaci hannu ko kuma a yi nuni. To wasu sukan kwaɗaitu su ji cewa suna so su matsa su sumbace shi, wanda abu ne wanda yake mai wahala kuma da shiga turmutsitsi. Maza ki gani ana ta gogoriya tsakaninsu domin samun wannan, to ina ga mace. To ko ga maza ba wanda ya ce aje a yi dambe a matsa a matsanta a cutar da waɗansu ballantana ke mace da kike yar sutura yar kamewa. Nana Aisha radiyallahu anha wata rana ɗaya daga cikin mata magabata a wancan lokacin ta zo take sanar da ita cewa ta sumbaci ɗakin a Hajar al-Aswad lokacin da take ɗawafi su kaza, zo mu je ke ma mu zo gida. Na ce ta ce ba za ta shiga ba domin ta san abu ne da yake da cinkoso da maza, to ina ga yanzu yanayin adadin mutanen da suke halatta, da haka karki wannan cikin cinkoso. Wani lokaci mata sukan zo gurin multazam tsakanin kofar ɗakin Allah mai alfarma da Hajar al-Aswad wanda wuri ne na amsa addu'a. Sai kiga wata ana ta dambe da ita, ana ta wannan, wasu har kiga fiskar su ko hijabin da yake jikin su an ja an matse su ko wani abu makamancin haka. Duka addini bai yadda da wannan ba, da haka karki sa kanki a cikin irin wannan yanayi din. Daga cikin kurakurai da wasu sukan fada lokacin da suka zo suna yin wannan ibada ta dawafi shine sukan dauka cewa idan an zo daidai ruknul yamani, ma'ana kusurwar da daga ita za a zagayo ta Hajar al-Aswad, wayan da aka ba da dama a can ko dai a sumbata ko a shafa ko a yi nuni, nan ma haka ne. Sai kiga wasu sun je suna shafar wannan ruknul yamani din, suna abin nan suna sumbatar shi ko wani abu wanda abin da ke akwai ba haka bane ba. In kin samu dama za ki taɓa shi ki shafe shi da hannu ki wuce, kuma babu maganar sumbata. Idan baki samu dama ba za ki wuce shi ke, kuma ba a ce shi ki nuni daga nesa ko wani abu makamancin haka ba. Kamar yadda cikin kuskure da mata sukan fada shine ana ɗaukan cewa wannan shafar Hajar al-Aswad ko ruknul yamani ana yin su ne domin samun wata albarka ko littabarruk, ma'ana wani abu na musamman mutum zai samu. Kana yin sa ne ta'abbudan saboda an ce ka yi ibada ce, da haka ka yi ba tare da jin cewa wannan in an taba shi za a samu wata albarka ta musamman ba. Wasu har kiga suna daukan ko kayan sa wasu ko dan kwali ko hijabi ko da duma ana ta shafawa a jikin Ka'aba. Duka wannan baya cikin abin da shari'a ta tabbatar ko ta zo da shi da cewa za a yi. Daga cikin kuskure akwai sassarfa wadda dawafi uku na farko na dawafin umra ko dawafin aikin haji maza suke yi, wasu matan suna daukan su ma suna ciki. Sai kiga mace ta dage tana ta sassarfa da yanayin da zai iya zamantowa babu daɗi, musamman guri tun da maza da mata ne a cakuɗe, ke ba kya cikin waɗanda za su yi wannan abin nan ɗin. Daga cikin kurakurai shine wasu matan sun ɗauka cewa, ko in ce mahajjatan sun ɗauka, in an gama ɗawafi wannan raka'o'i guda 2 da za a yi na bayan an gama ɗawafi da aka ce in ka samu dama ka yi su, ka sanya maqam Ibrahim da Ka'aba a gaban ka haɗa su tare ka wannan, to wai lallai sai nan. Sai kiga can mata je a tsakiyar maza tana sallah, ko har ana askarawa suna koran mutane a tashi ko za a gyara gurin ko gurin ya cushe, ta dage sai anan. In kin yi anan fa biha wa ni'ma, idan baki anan ba duk inda kika yi a cikin harami insha Allahu dawafinki ya cika. Kuskure na karshe da zan ja hankalin yan uwa mata akan shi, domin an fi ganin shi daga bangaren su, daukar ruwan zamzam a cikin gora ko roba a yi dawafi da ita. Ana daukan cewa wannan wata ƙarin falala ne ga zamzam ko wani abu. Babu wani nassi na shari'a da ya zo da haka. Da haka karki wahalar da kanki
abin duk da ake yin sa domin ibada ko domin neman albarka, nassi na addini shi yake tabbatar da shi, ba ra'ayin wani ko ijtihadin wani ko tunanin wani ba. Da haka da wannan na kawo a ƙarshen kurakuran da mata sukan iya fadawa a lokacin dawafi. Zama na gaba insha Allahu ta'ala za mu dora dai domin mu sake jin wasu kurakuran da aka iya fada a cikin wannan ibada mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.